ɗum hola ɗum wiya pulaku ss joni dari goɗɗo da hala keɓe fulɓe rarugia ina ɗo waɗa lissahi ɗum wiya 6,000 ɓe dokkata ɓe mbi ɓe dokka 5,000 ɗum wi ɗum jaɓayi ɗum wi dole sey to ɓe joɓi ko yaade ɓe dokki 5,000 ɓe wi ɗum waɗayi ɓe mbi to ɓe dokki ceede no nder nan ɓe wawa beedi maɓɓe rarugia ɗum kanjum waɗa kun ga idan kuka sa ido a nan abinda ake nuna muku kaga mutane suna ta wucewa amma an hana fulani su wuce an karbi mashinansu ko kuma in ce an karbi kinsu an ce sai sun biya kuɗi naira 5,500 a ba an ce sai sun biya kuɗi naira 15,500 sun ba da 5,500 an ce ba za a basu su wuce ba kuma don Allah ku duba yadda masu mashina suke wucewa abinda ne na lura a Najeriya yanzu duk ƙasar da bata da fulani bata ci gaba saboda yanzu business ya dawo kan fulani ne kawai duk ƙasar da akwai fulani zaka ga ma'aikata sun fi buɗe business zaka same su da manya-manyan mashina ko manya-manyan gidaje ko manya-manyan motoci karka ɗauka iya aikin gwamnatin ne ba a'a ba iya aikin gwamnati ne aikin dai kawai matse mutane a samu kuɗi ne kuma mutanen su fulani wallahi na gaya maka yanzu dai dan Allah ku duba mutane suna ta wucewa amma su an dauke su ba ƴan Najeriya ba an takura su sun ba da 5,500 an ce ba za su wuce ba sai sun ba da naira 15,500 Najeriya gaskiya akwai matsala wallahi Najeriya akwai matsala to ire-iren wannan shine yake tunzura wasu mutane idan suka zo za su ɗauki wani hukunci ba za su yi shi a cikin ilimi ba sai su yi shi a cikin jahilci saboda masu ilimin sun koya musu yadda ake mugunta da ake wahalar da mutane maimakon tun da su ma 'yan Najeriya ne kamar yadda sauran suke wucewa su ma a basu su wuce su ci banza a bar bafulatani ya ci banza a Najeriya gwara ta kura shi kuma da ya fara shi ya ce zai dama sai ce a wato ai shi bafulatani dan ta'adda ne kaga wannan rashin adalci ya shiga saboda haka ina kira ga wannan hukuma da take tare wa'annan bayin Allah Fulani na Najeriya tana tilasa su tana karɓan manya-manyan kuɗaɗe a wajenta to ya kamata ta mai da hankali zamanin yanzu ya wuce wannan zamanin ya wuce gwamnati ki sa ido akan mutanen nan gaskiya wallahi ne na fara zargin ma'aikata su suke tunzura mutane suna ɗaukan makami suna yi wa wani suna mana wani ta'addanci a ƙasa saboda haka ni gaskiya na fara zargin su kawai da an ganka ka fito daga daji zaka shiga gari wani fa yanzu a Fulani mu fa wani fa bai wuce zai je kawai ya sha maka shayi bane zai je ya sha shayi sai a ce masa sai ya bada naira 10,000 ko 5,000 a takura masa dai to saboda haka jahilan cikin su shi yasa idan suka zo za su yi wani abu sai su ce ai su ma ba a tausaya musu ko shine su ma sai su ɗauki wani matakin da sai an ce musu yan ta'adda ne kuma koya musu akai Allah ubangiji ya mana maganin ire-iren wannan ma'aikata masu takura mutane saboda suna karɓan kuɗi ba a bisa ka'ida duk wanda ya san ciwon kansa ma'aikaci ba laifin da ka masa ya zo ya karɓi irin wannan mabudan kuɗin a wajenka Allah ubangiji ya shirye mu ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya Allah ganar da ku kuma ma'aikata